Sarauniya TV, tashar al'umma. Alakar mu wazirwa mana labari ko da shiri na wai zo nan ba naka ne fara na akida ta bumbar nan ba ba a mawara na ga sarabin kai nan ba maka tasiri ya ga Allah ya halamin ce mana lafiya jagirce mai ilawu ya alamunce mana lafiya riba ce dokar ta san ka rigayya za shiri na makoya wannan na taikar kauna na gaishe ta maraya mai taken kauri shinya kuka ya tuntuɓi baya mai girmar sanyi baya gujewa hantsi kayya ahaha daga dan karfi to kau da fariyar yan gara na to na dau kaifi dole ka yau shiri da makera da zaki ban wutar ki kar da ka saya can baya me ka na gundan ginki tashi ka raka ni mashirya sake mi ka yarinya sai warki walla wata kusa duba da duba gure ganin ka ba daidai ba saba sassaba rike gwanin ka ba tafiya ba tarnake hana gaba kuma ke mu bayyana su ba sahiyar mu da gyasa kuma cikin mu ban mu saka ba na riga da na zazzaga shafe bayan shafe da na kira zazzarga kofi gatan kofi a kai ya bar wasai na yi ganga ganga gyaran yafe wadda ba ta yi min yanga yanga ne na dafe sai da ke yin langa ko da dau kai ba sai ka bi ni na dau salga na ga sai naka za ka yage ka sai kai burga dole sai barka kafin na ja ka sai mun jinga zana san iska ga yawo mai ado yayi waiga gyara kayanka faɗa wa mai dama ya manta ba ta yin saba aka ba ta faruwa bai ya sara ba bai bani bai ba ban ga dalili ba ni ban riga ban sha nono ba ya zana bar gida ban gida yake ba ya zana karkudi ba na halali ba wallahi ya fi ma baka fi na kwarya ba lallai Sarauniya TV, tashar al'umma.